subscribe domin samun sabbin bidiyoyinmu. Masu kallo barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel Arewa Skill Zone. To a bidiyon da ya gabata dai mun yi discussing ne akan wasu abubuwa kamar su pre tag, su break da su kuma horizontal line da su sub ko kan da ga sunan in break ga abin da muka yi a bidiyon da ya gabata. To a bidiyon mu ne kuma za mu ci gaba ne, za mu je kan wasu abubuwa daban. Kawai abin da muke so shi ne kuma na subscribe domin samun sabbin bidiyoyin mu. A bidiyon mu ne ba wani abu bane za mu yi, kawai za mu just haɗa quick review ne akan abubuwan da muka yi, sai mu haɗa su mu gwada yin aiki da su mu ga me muka samu. So bari mu shiga kai tsaye mu ga mu gwada abubuwan da muka samu. Waɗannan kaf zan goge su, zan sake sabo don na ce muku yau za mu yi wani ne daban. Bari fara gogewa daga nan. Yawwa. Yawwa by default idan mun shigo haka zai bamu, sai kuma wannan kuma daman na ce muku ba zai aiki a waya ba, sai yasa ba zan taɓa shi ba. To za mu gwada ne akan abubuwan da muka ɗan yi a baya, don kar muna tafiya muna manta baya, za mu ɗan haɗa wani abu mu gani. To yanzu abin da zan fara shi ne H1, ina rubuta Arewa Skill Zone. Yawwa gashi na mun zamu, amma kai kuma da due to resolution na wayan mu H1 ya girma, to za mu using H2. Idan har baka ganewa ko kuma baka following, sai ka koma channel na baya ka duba domin ka duba videos namu na baya, ko kuma ka manta wani abu ne. To za mu zo za mu gwada, za mu saka HR. Sai kuma da na ce muku duk abubuwan da muka yi ne za mu ɗan yi review a kan su yanzu. Yawwa mu saka HR, za mu sake mu zo mu saka subheading, za mu saka kamar H3, za mu saka M, za mu saka capital letter ba, M of our channel. To ga abin da muke da shi duka, kamar da kuke gani za mu ɗan sa dots a nan, za mu ɗan saka dots a nan. Yawwa M of our channel, za mu saka P, programming, za mu saka P, za mu saka gaming, za mu saka PC, ko kuma wani sashen full personal computer, za mu saka Android cheats and tricks, za mu saka sai kuma internet source and more. Sorry, yawwa waɗannan kun ga yadda muka yi arranging nasu. Kawai da mun ce za mu gwada ne mu ga me zai bamu, sannan kuma za mu zo za mu saka, za mu sake rufewa da wani HR tag ɗin. Na gani ai in ji ta su waɗannan zo muka discussing, kun gani mun ɗan samu wani abu, sai kuma za mu saka wani paragraph. Then za mu saka kamar, bari mu sake sa H3 subheading, and then vision, za mu saka to grow young, bari da mu wasu to grow programmers, the Arewa region
sorry, health in all. Yawa wannan zan kwafe shi ne zan saka da yawa. Ina so mu samu content ne kawai. Za mu ɗan just review ne akan abubuwan da muka yi. Kar ku manta, ba ma son muna yi bayanawar gajiyawa ne, shi yasa na kawo wannan shawara. Copy. Za mu zo mai paste na nan. Yawa. Ina da jan haka ma yayi. Bari mu ɗan ƙara ɗaya. Yawa haka yayi. Kun gani mun ɗan samu channel preview na website namu ya ɗan fara scrolling kamar haka. Bayan ƙara da yin scrolling sosai na so scroll by fito. Sai kuma ta na ce yana ignoring white space, shi ba kuma shi da white space. Yawa. Shi haka, kar kuma ta shi ba ruwan shi da white space. Yanzu duk wannan white space din gaba ɗaya zai ignoring shi sa ko gana bar sunki. Yawa yanzu mun ɗan samu channel scrolling. Sannan kuma in ba kuma ta ba mun yi wani abu mai suna attributes. To attribute shine dai abu a tsakiyar nan. Kamar mun sa align equal to center. Yawa kun ga inda channel website ɗin ya zama. Arewa skill zone, aim of our channel. Programming rayuwa kun gan su yadda suka jeru. Kun gani da yawa hakan. Sannan kuma idan baka so ka yi amfani da wannan align center ɗin nan, to akwai wani hanya kuma yanzu shi zan baku shi. Kusan ma shi ne abin da za mu yi magana sabo a kai. Shi kuma za ka sa center. Sai ka zo ƙasa duk inda ya ma da yake, amma ina son idan kana son ka yi centering element duk inda ya ma da za ka yi saka center. Amma to ni yanzu ina son na yi centering gaba ɗaya website ɗin ne, to sai yanzu in sa mai closing tag, sai yanzu in sa center, sai yanzu in sa center closing tag. To in mun yi wani kusan kun ga abin da ya bamu. To kuma akwai wani ɗan abin da nake so ne magana. Ina jin wasu suna complain akan wannan application cewa ba su da shi. To idan baka da wannan application, zan ajiye link din a description box sai ka yi downloading. Yawa to sai kuma bayan nan mun yi magana kan wasu tags kamar su wanda suke bayarwa kawa da kuma da sauransu. Sai mu dan including nasu wannan. Then za mu sa paragraph to za mu saka CUP to sub to ko kuma wancan bidiyon mun aiki da su, bari mu canza da 3 yanzu. 3 sub 3 equal to 3 sub 3 equal to 27. Haka ne ko? 2 raised to power 3 27. Then 3 times 3 9 times 3 shine 27. Yawa kun ga me muka samu wani? To amma ba haka za mu yi shi ba, na cin shawara. Zan yi da shi kamar haka. Zan yi da shi a nan. Zan gyara wannan closing tag ɗin, zan yi da shi like kamar shi ne ƙasan website nan. Za mu saka shi a cikin paragraph. Sorry, zan yi aiki da wannan gaba da paragraph. Za mu saka copy right. To sai mu saka, za mu saka sub namu don mu saka C in copyright ɗin ƙaramin sama. Sub copyright, wadda mu nemi C ɗin a keyboard. Copyright, sai mu saka 2021.
idan kun lura ga yadda ya fito kamar shi ne kasan website namu. To amma akwai wani hanya da ake saka wannan shi copyright ɗin ba tare da ka sa sub ɗin nan ba, don sub ɗin nan tsohon yayi ne. Za ka saka, in ka saka copyright sai ka saka an copy, kar ka manta ba sai ka raba su ba. wannan an copy ɗin shi HTML ya riga ya san me ke wurin. Ga wannan kun gani copyright and copy ya fito. To shi kuma wancan bari ɗan muku reversing nashi kaɗan da wani abu kaɗan, kamar yin safi one zan saka shi a base, in saka sub one base, sorry 10 plus 10 base 2 in kuma mara fata ma ina son ba da example ne kawai. Equal to, kar ku manta HTML ba ruwan shi da white space, amma kaɗan bari don code na kai kyau. Equal to 2, then 10 base 2 equal to 2, sorry bari in sa base 10, in sake sa shi, zaka zo ka sa sub in kun lura a mathematics 10 base 2 shine 2 to base 10. wannan shine revision na ina ga kusan duk abubuwan da muka yi. Na gaba abun da ba mu revising ba, to Allah ya da topic na gaba za mu kawo muku sabbin abubuwa. Kar ku manta da sabon abun da muka kawo na yau shine wannan center tag ɗin nan kaɗai. Allah ya da nan gaba kamar mun shiga CSS za mu fara apply musu style. Kar ku manta ku ringa save file naku domin ku ringa regular update nashi. To ku ci gaba da bin wannan channel domin samun sabbin bidiyon mu. Mun gode da kallon bidiyon mu.